Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Allah ya saka amin. Barkamu da sake haɗuwa a wannan channel ɗin mai suna Bi Aminci NG. Da fatan kuna jin daɗin bidiyon da muke kawo muku domin koyar da ku buɗe wasu abubuwa ko kuma saita wasu abubuwa ko kuma samu wasu abubuwa. A wannan bidiyo namu ne za mu gwada muku yadda za ku ciro invitation code ɗinku na OKX wallet. Sai ku biyo mu a cikin wannan bidiyon domin gani. Sannan kar ku manta da yin subscribing, ku dinga yi mana liking, kuna yi mana comment, kuna gaya mana ra'ayoyinku a comment ko kuma ku yi mana tambaya da makamantansu da kuma yin sharing, hakan yana taimakawa. Comment yana ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi na yadda ake buɗe abubuwa ko kuma saita abubuwa da dai sauransu. Allah ya ƙara mana basira da fahimtar abubuwa, amin. Da farko za ka zo ka nemo OKX ɗinka kamar haka. Ga OKX ɗinka nan, sai ka buɗe shi, ka taɓa shi. To kana taɓa shi, kana buɗe shi zai kawo ma fuska kamar haka. To idan ka duba nan sama, digo-digo inda aka sa digo-digon nan, sai ka taɓa digo-digo nan. To kana taɓa digo-digon nan zai kawo ka nan, yana kawo ka nan, sai ka zo nan inda aka sa referral ɗin nan, sai ka taɓa shi. To kana taɓa inda aka sa referral ɗin nan, akwai WhatsApp na farko, akwai code, sannan akwai link, sannan akwai mo. Kamar yadda kuke gani, ga WhatsApp, ga code, ga link, ga kuma mo. To abu mafi sauƙi za ka yi, sai ka zaɓi wannan inda aka sa code ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Kana taɓa shi za ga ya buɗo maka da wasu lambobi. A gefen lambobin akwai wani mai kamar littafi haka, kamar yadda kuke gani. Idan kuka kalli nan, to ga lambobin a nan, ga wani mai kamar littafi a nan, to shi za ku taɓa. Kana taɓa shi sau ɗaya kawai shi kenan, ka yi copy na wannan referral code ɗin, shi kenan. Za ka iya tura abokanayenka idan za su buɗe OKX, sai su sa wannan referral code ɗin. Ga kuma wajen link, za ka iya cire link ɗin kawai, sai ka tura musu domin su buɗe. Ga wajen link, sai ka taɓa shi. Kana taɓa wajen link ɗin, shi ma zai copy. Kana taɓa shi kawai zai copy. Wannan shi ne yadda ake cirewo invitation code na OKX wallet. Saboda haka wannan kenan. Sannan daga ƙarshe na neman wata alfarma a gurin 'yan uwa. Idan kuka duba cikin comment section na wannan bidiyon, akwai link guda biyu da na sa. Link na farko link ne na account ɗina na X Twitter. Link na biyu kuma link ɗin group ɗina ne na WhatsApp. Ku taimaka kuma wannan alfarman guda ɗaya, ku taɓa wannan link, ko da iya link na farkon ne ma, ku yi following ɗina a account ɗina na X Twitter, sakamakon wasu update ɗin a can da ke sa su. Na biyun kuma za ku iya join da group ɗina na WhatsApp. A nan ma akwai wasu update ɗin da ake samu a gurin. Saboda haka Allah ya datar da mu. Na gode. Kar ku manta da yin subscribing, liking, comment da share. Comment yana ƙara mana ƙwarin gwiwa domin mu ci gaba da yin bidiyoyi akan abubuwa da yawa da za su amfani al'umma mu ci gaba da kawo. Allah ya datar da mu. Amin.